Barkanka da zuwa wannan channel mai suna ‘yan TikTok. Wannan shine zuwanka na farko, muna buƙatar da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yadda za mu riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne maka ladabi. Amma haka bai sanya ka tunanin fasa butulci ba. Menene soyayya in ba karya ce ba? Menene soyayya in ba cuta ce ba? Menene soyayya in ba haɗari ce ba? Na daina na huta har ƙarshen rayuwa. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zarabi, asalar so ne. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai